Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa tare da Baba Yakub Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na yau Laraba 16 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su ga Baba da kanin labaran duniya. To Baballe, babban sakataren kungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a yau Laraba cewa babu wata alama ta Rasha na janye sojojinta daga kan iyakarta da Ukraine. A don haka Rasha na da ƙarfin da za ta iya kaddamar da babbar mamaya a kan Ukraine ba tare da ɓata lokaci ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yarjejeniya na ba da ɗanyen man fetur daga wani jirgin dakon mai da ya makale a gabar tekun Yamal wanda ya haifar da fargaban malarar mai ɗimbin yawa saboda rashin kulawa. Kana a jiya talata 'yan sandan Honduras sun kama tsohon shugaban kasar Juan Orlando Hernandez bisa bukatar Amurka da take nema a mika mata shi domin ya fuskanci shari'a akan zarginsa da hannu a cikin fataucin miyagun kwayoyi. Tokanin labaran kenan bayan labaran duniya kashi na farko za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar alkali mai shigar da kara a kotun birnin Yamai ya jaddada aniyar samar da haske a game da kisan wani ɗalibin sakandare da ya rasu bayan da wani jami'in tsaro ya buɗe wuta akan motar ɗalibai a jiya talata. Sai muka ba da umarni muka ce a sabke shi da aiki a kai shi wajen masu bincike su zannar da shi su gurfanar da shi kafin a yi bincike duka mu ji abin da ke faruwa a yi bincike mai kyau cikin adalci. A jamhuriyar Nijar hukumomin gandun daji da tallafin masu hannu da shuni da ake kira FASEG sun karrama mazauna karkara na garuruwa tara a cikin jihar Tawa sakamakon raino da dashen itatuwa domin yaƙi da kurarowar hamada. Kama kowace ranar Laraba yau ma za mu gabatar da shirin Arewa a yau wanda Nasiru Adamu Hikaya ke gabatarwa tare da wasu daga cikin rayun da kuke aiko mana. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya. Assalamu alaikum jama'a ga cikakkun labaran duniya mai karantawa Baba Yakub Makeri. Babban sakataren kungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a yau Laraba cewa babu wata alama ta Rasha na janye sojojinta daga kan iyakarta da Ukraine. A don haka Rasha tana da ƙarfin da za ta iya kaddamar da babbar mamaya akan Ukraine ba tare da bata lokaci ba. Rasha ta sanar a jiya talata da kuma yau Laraba cewa ta kawo ƙarshen atisayin sojojinta ciki har da bangaren Rasha na yankin Crimea da ta mamaye tare da fitar da hotunan bidiyo da ke nuna gungun sojoji suna komawa tungayensu. Stoltenberg ya faɗa wa manema labarai a birnin Brussels kafin taron ministocin tsaro na kungiyar tsaron NATO cewa ba a iya tabbatar da batun janye sojojin Rashan ba. Kana a baya akwai lokuta da dama da Rasha ke cewa ta janye sojojinta a wani wuri, amma kuma sai ta bar kayan yakin ta wurin saboda idan ta kama ta iya komawa cikin gaggawa. Ya ce sabanin ganin zahirin janyewar NATO ta ga Rasha na ci gaba da jibge sojojin ne. Amma ya ce yana sa ran Rasha za ta yanke shawarar komawa kan teburin tattaunawa, kana za ta zaɓi bin hanyar diflomasiya a maimakon tashin hankali. Da yammacin jiya talata ne shugaban Amurka Joe Biden ya ce Amurka tana da imanin cewa batun yiwuwar Rasha za ta iya kai mamaya na nan daram. A don haka ya yi kira ga Putin da ya ci gaba da tattaunawa ko kuma ya fuskanci sakamako mai raɗaɗi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yarjejeniya bisa sharaɗi kan majalisar na ba da ɗanyen man fetur daga wani jirgin dakon mai da ya makale a gabar tekun Yamal wanda ya haifar da fargaban malarar mai ɗimbin yawa saboda rashin kulawa. Shugaban aikin jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffith shi ne bayyana haka a wani jawabinsa ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya talata. Griffith bai yi wani ƙarin bayani ba akan yarjejeniyar ko kuma lokacin da aikin ba da man zai fara. Jirgin mai suna FSO Sifa mallakar kamfanin mai na kasar Yamal ne, kuma ana amfani da shi ana ajiyar mai a nisan kilomita 9 daga gabar tekun lardin Hudaida tun cikin ƙarshen shekarun 1980. Jirgin dakon man yana dauke da gangar mai miliyan 1.100, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba a binciken lafiyan jirgin ko kuma kula da shi tun cikin shekarar 2015. Jami'an kula da muhalli a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kashedi cewa zubar mai daga jirgin ka iya tilasta kulle tashar jirgin ruwa ta Hudaida, hanya mai muhimmanci wurin shigar da abinci da kayayyakin jin kai a Yamal. An jima kaɗan
Baba Yakubu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya kashi na biyu kafin nan bari mu leƙa a ɓangaren rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar alkali mai shigar da kara a kotun birnin Yamai ya jaddada aniyar samar da haske a gami da kisan wani ɗalibin sakandare da ya rasu bayan da wani jami'in tsaro ya buɗe wuta akan wata motar ɗalibai a jiya Talata. Sai dai kungiyar ɗalibai ta ƙasa na cewa dole ne a wannan karo a yi hukunci a wannan mummunan al'amari da ke ƙoƙarin samun gindin zama a ƙasar. Wakilin murya Amurka a Yamai Sulaimu Barma ya aiko mana ƙarin bayani. Bayanai na cin karo da juna dangane da yanayin da wannan matashi Nuruddin Aliyu ya rasu, inda wasu ke cewa a lokacin da jami'an tsaro suka furtumi motar ɗaliban ne ɗaya daga cikinsu ya buɗe wuta, yayin da wasu majiyoyi ke cewa wani jami'in da ke gadi a gidan wani minista ne ya aikata kisan. Wannan ya sa alkali mai shigar da ƙara Procureur de la République Sha'ibu Musa kiran taron manema labarai. Tun da abin ya faru, muka turawa polisai wanda kowa ya san da sun kware wajen bincike MPG sun je sun ɗauki wannan haraka sun fara bincike. Cikin binciken da suka yi mun gane da wani abu, wannan yara su 6 ne, namiji 4 da mace 2, 'yan mata 2. Motar nan Mercedes ce kuma vitar irin wannan bakaken madubbai gare ta ba maganin wanda ke ciki. Sun taso da gudu sun shigo cikin wata kwana. Cikin kwanan nan da ka shige ta kuma gak kana fada gidan wani mutum wanda akwai jami'an tsaro wanda ke gadin gidan shi. To kaga cikin irin wanga yanayi da muke ciki na wannan ta'addanci, kai jami'an tsaro kaga mota ta shigo cikin ku da gudu, kasan irin wannan nan da nan ne an samu aikin ashin. Sun yi kokari su tsaye da mota ba ta tsaya ba, sai akwai wani cikin masu gadin ya sa bindiga ya yi halbi. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa USN wacce ta gudanar da taron gaugawa a sanadiyar faruwar wannan al'amari ta bayyana takaicinta akan yadda kisan ɗalibai ya zama ruwan dare a nan Nishar. Hassan Efred shine kakakin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa USN. Ba za mu yarda ba a turbuɗe shi ba a yi bincike mai zurfi ba don saboda a san menene ya wakana su wane ne adda hannu su ciki. Bai kamata ba duk shekara 2 shekara 3 a kashe dan makaranta, kenan ya kamata a yi hukunci daidai wa daida kuma yadda gaskiya ka a zo a sa siyasa a sorai. Babban mai shigar da kara ya ce ba za su yi kasa a gwiwa ba wajen gudanar da binciken. Allah ya gama shi da rahama su kuma Allah ya ba su hakuri. Wajen ɗalibai su ma kasan ai duk wanda ya rasa nashi bakin abin da ake mashi sai ke a bashi hakuri, a mai ta'aziyya, kuma wanda mamaci a mashi addu'a. Shi ne muke fata. Na biyu, jawabin da nake so musu su yarda akwai shari'a, su yarda da shari'a za ta aikinta. Kai tsaye aka kwatanta mu wanda ya halbe, sai muka ba da umarni muka ce a sabke shi da aiki, a kai shi wajen masu bincike su zannar da shi, su gurfanar da shi kafin a yi bincike duka mu ji abin da ke faruwa. A yi bincike mai kyau cikin adalci a kawo, kuma ga matakan da za mu ɗauka. Wani al'amari na kisan ɗalibi Nuruddin Aliyu na wakana ne a wani lokacin da ƙungiyar ɗalibai ke addu'o'in tunawa da wasu 'ya'yanta 3 da jami'an tsaro suka bindige a yayin zanga-zangar ɗalibai ta ranar 9 ga watan Fabrairun 1990, inda a yau Laraba 16 ga watan Fabrairu ɗaruruwan ɗalibai suka ziyarci makwantan waɗannan mamata da ke makabartar Yantala ta birnin Yamai, suna masu jaddada ci gaba da gwagwarmayar ganin an hukunta dukkan masu hannu a kisan abokansu. Sule Mummuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Gaida Sule Mummuni Barma, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Baba Yakubu da labaran duniya kashi na biyu. Wani bincike da hukumar kula da cututtuka masu yaduwa ta Amurka ta fitar jiya Talata na nuna cewa jarirai ba su da yiwuwar kwanciyar asibiti da COVID-19 idan an yi wa iyayensu allurar rigakafi yayin da suke da juna biyu. Binciken ya nuna jarirai da aka yi wa iyayensu allurar rigakafi sau 2 a lokacin da suke da ciki suna da kashi 60 cikin 100 na rashin yiwuwar kwanciyar asibiti da kwayar cutar a cikin watanni 6 na farko. Yaran suna samun kwarin jiki idan iyayensu sun karbi allura a cikin watanni 20 farko da suke dauke da ciki. Hukumar ta yi kira ga dukkan mata masu juna biyu da shayarwa ko kuma suke shirin daukar ciki da su yi rigakafin coronavirus, wanda ta ce yana kara hadarin fadawa cikin matsaloli ciki har da bari da kuma mutuwar jarirai a lokacin haihuwa.
Masu bincike a hukumar ta CDC sun danganta sakamakon binciken nasu ne da sanya ido a kan jarirai 379 wanda aka kwantar da su asibiti a fadin Amurka tsakanin watannin Yulin bara da Janairun bana, da ma wasu 176 da gwaji ya tabbatar da sun kamu da COVID-19. A ƙarshe, sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya faɗa a jiya Talata cewa ya damu matuƙa da sabbin tuhume-tuhume da ake yi wa madugan 'yan adawar ƙasar Rasha Alexei Navalny, wanda aka gurfanar da shi a gaban kuliya a jiya Talata a wani gidan hukunci da ke wajen birnin Moscow. Ana tuhumar Navalny da yin sama da faɗi da wasu kuɗaɗe da kuma raina kotu. Idan aka tabbatar da laifi a kansa, zai iya zaman gidan kaso sama da shekaru 15. Ana auna Navalny da abokansa ne saboda aiki da suke yi na bankaɗo cin hanci da rashawa da jami'ai ke yi. Blinken yana faɗa wani saƙon Twitter. Ya kuma ƙara da yin kira ga hukumomin Rasha da su saki Navalny kana su kawo ƙarshen takura da kuma gurfanar da abokansa a gaban kotu. A gaida Baba Yakub Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Har yanzu dai muna jamhuriyar Nijar, inda hukumomin gandun daji da tallafin masu hannu da shuni da ake kira FASEC suka karrama mazauna karkara na garuruwa tara a cikin jihar Tawa da suka dage wajen yin dashen zamani domin rainon itatuwa don yaƙi da hamada, yawan iska da zaizayar ƙasa da ke haifar da karancin ruwan sama da ma karancin albarkatun kayayyakin noma. Ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana. Daya daga cikin matsalolin da suka kai wa jamhuriyar Nijar intiha shine gurgusuwar hamada da ke haifar da matsalolin karamcin ruwa da ma rashin samun albarkatun noma da dama masu iya ciyar da 'yan kasar. Haka ma da canjin yanayi da ke sawar iska na karuwa tare da haifar da zaizayewar gonakai. Wannan shi yasa hukumomin kasar ta jamhuriyar Nijar tallafin masu hannu da shuni kamar wata kungiya mai zaman kanta FASEC suka bullo da fasahar sassaben zamani da ke sawar a yi reno da matattalin itatuwa domin magance waɗannan matsalolin tare samun abkin albarkatun noma da za su iya ciyar da 'yan ƙasar baki ɗaya. Ma'aikatar gandun daji ta gudanar da wani biki domin karrama mazamna karkara na garuruwa tara da ke cikin karkarar Bazaga a cikin jihar Tawa jamhuriyar Nijar saboda yanda suka yi tattalin itatuwa masu tarin yawa a cikin gonakansu da ma suka zamanto abin koyi ta hanyar wannan sassaben zamani. Kanal Iliyasu ya yi wa jama'ar da suka halarci taron bayanin muhimmancin wannan aikin na sassaben itace na zamani. Shi wannan sassaben zamani da reno itace unhwanin shi yawa gare shi. Shi na yi muna yaƙi da hamada. Sanin kowa ne wurin da adda itatuwa da wurin da babu itatuwa ba ɗaya ba. Shi ko magajin garin Bazaga Malam Manu kira yayi ga mazamna karkara a duk faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su rungumi wannan husahar. Masu lababawa suna sare itace. Bai kamata ba a ce mutum ya yi reno iccen shi gonar shi sannan kai ka lababa can ka zo ka sare mai shi. Ka gani wannan kai maimakon kai kare na kai kan kare na itacen sai su kasance kai za ka zakkuwa kun ku ɓata inda an kai reno. Ka gani abin bai yi ba haka nan. A nasa ɓangaren wakilin gwamnatin kasar SJ Muhammad Tahiru godiya ya yi wa masu hannu da shuni. Da sunan gwamnati za ni gode ma masu hannu da shuni partner kinmu FASEC. Allah ya musu albarka. Kuma za mu yi dama da wannan ceremony mu yi kira gare su kara saya su kara kama mana kara kama ma talakawa. Su ko waɗanda suka ci moriyar wannan karramawar da aka baiwa amalanken shanu ɗaya kowannen su sun yi bayanin abin da ya kai su ga wannan galabar. Ibrahim Shetau. To abin da aka zaɓo cikin waɗanda sun ka garje ga wannan aikin ni dai wannan aikin na tashi ina ciki ne yau da shekara kusan 10 kuma gona ta yi kyau abinda nake samun farko kaɗan na amma da ni shiga sassaben zamanin nan sai ubangiji Allah ɗauka gona farko tana dami 80 amma yanzu tana dami 150 170. Alhaji Hamza Bazaga abin da ya sani samu wannan tukuici yau sassaben zamani ya sani samu wannan tukuici dan saboda gona ta hako sai wannan wuri hako wannan wuri rami wannan wuri sai ni gane sassaben zamani. Wannan fasahar da zaran hukumomin kasar suka ci gaba da haɓaka ta da ma sarrafa ta a ko'ina a jamhuriyar ta Nijar za ta taimaka wajen ƙara hilayen noma da kiwo da ke iya janyo samun ruwan sama masu yawa a kowace shekara. Haruna Mamman Bako na birnin Kwanni sashen Hausa na muryar Amurka daga birnin Kwanni a jamhuriyar Nijar. A gaida Haruna Mamman Bako
Kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31 a jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta BOA Africa akan mita 200.5 baya ga haka ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukan mu na intanet a boahausa.com ko kuma sashin hausa.com yanzu kuma ga shirinmu na gaba. Domin fa'are wada hargitsi da yawan barna ba kariya. Arewa a yau. Masu sauraro barkanmu da kasancewa shirin Arewa a yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19 kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararan bar yara ƙanana kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. Yayin da har yanzu ake maganar komawar 'yan gudun hijira garuruwansu na asali biyo bayan illar Boko Haram a yankin Arewa maso gabar. Bukatun da masana ke bayyanawa na kula da waɗanda lamarin ya shafa ba su sauya ba. Wannan na faruwa ne daidai lokacin da Arewa maso yamma ke samun 'yan gudun hijirar sanadiyar barayin daji ko kwanan nan yadda gwamnati ta ayyana su a matsayin su ma 'yan ta'adda. Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe. Girman kai sai kwamban. Mulkairi Bibi Faruk tsohuwar mataimakiyar darekta ce a hukumar kula da 'yan gudun hijira. Ga abin da take cewa kan wannan darasin. Wato duk da dabara bata wuce a bawa mutane abin yi ba. Mutane in sun dawo inda za su ka tashi ma ya zamanto suna da harkar da za su yi. Wannan zaman da mutane suke aka mai da su 'yan takuta hako ba haka suke so ba. Sun fi son sun zo jidali ya same su an samar musu wuraren da za su dan zauna har kafin abu ya sassauta su koma inda suka fito su ci gaba da samun ci gaba da rayuwarsu ba su tsaya kullum sai gwamnati ta dauko ta ce ba sa son wannan albaku mu samu so suke su samu hanyar su ma da to amma yawanci kafin kaga an kai wannan din ko jidalin da yake cikin wato zama ma ce mutum wai ya yi gudun hijira ko da a kasar waje ne ko kuma a kasar ko kuma a cikin gida ne ko ba karamin jidali bane fi sabilillahi to kafin a kai na din sai kaga abubuwa da yawa suna samun su to abubuwan da suke samun nasu muke kokarin mu ga to ta yaya za a tallafa musu har kafin abubuwa su daidaito an ka kalla ai wuraren da alal misali Boko Haram kawai ma ta dauka aka ce ya kai girman kasar Belgium ko a lokacin nan sai ana yi fa ana dan taimaka musu ana musu tallafi ana musu ma nasiha ana gaya musu ma magana inda hankalin su ma zai kwanta su san cewa kai abin nan fa ya kare bari wata irin rayuwa yanzu za ta daidaito saboda haka dole za su kaga in sun zo suna baka labari za su baka wannan labarin kuma da gaske su saboda abin har yanzu bai fita daga cikin su ba shi yasa muke cewa wannan psychosocial analysis da psychosocial help da white ne ya kamata a zamanto muhimmin abu ne a cikin harkokin da ake yi na dawo da mutanen nan duk abin da zaka faɗa sai dai kawai ka ji ne sai dai kawai ka yi tunani a irin naka tunanin ai wanda yake ciki shi ya san me yake ciki ai kamar mutuwa ce wanda aka yi wa shi ya sani ba karamin jidali bane ba kai ba ma wai su ma wanda muke gani nan ba wanda ma suke tohuwa daga wani in ka ji labarin su na abubuwan da suka shiga akwai wata bari baka misali likita ce a France aka haife ta je ta karanta likita a Rasha ta dawo tana director din likitoci a Tunisia da Sudan da ina ne rayuwa sosai da jidalin ya zo ya samu a garin su ta gudo Najeriya bata san da mijinta yake bata san da ƴaƴanta biyu suke bata san da ɗanta ɗaya yake ba guda ɗayan da ta samu take rike da shi ko ina tana banda da shi tana tsoro shi ma ko za ta waye gari ta gaba a ƙarƙashin gadar ayanya ta ringa kwana anan muka samu ta saboda haka duk inda kake tunanin abun ko sai dai wanda ya same shi sai dai ka gani ka tausaya musu kuma ka ga ta ina za ka taimaka to wannan abubuwan da za a yi musu dan ina za su zauna me za su yi din shi ya kamata a fara sawa a cikin harka tukunna a gyara sannan ka gane sannan ma sai a ce to ai ga mutane sun dawo amma boda sun buka sanin da suke da dan marwa da dan garwa duk ɗaya suke a wurin mu dukkan fulani ne kowa kawai yawon sa yake yi saboda haka ba za ka iya tantancewa ka ce ai ga exactly irin mutanen da suka zo ko kuma ga exactly mutanen da suka tafi ba yau in ka je ka tarar mutum 1000 gobe sai ka je ka tarar mutum 100 ka gane saboda haka da wannan abin nan dan jidalin ma kafin ma abin nan saboda kawai dai ta kasance a gyara shine kawai magana. Mun gode Hajiya Ummul Khairi. Wannan na nuna yadda ya kamata a ƙauyuka da birane a dinga samun masu tallafawa ta fuskar taimakon farko da ba da shawari da rage wa mutane zulumi. Idanu sun koma arewa maso yamma, inda tuni wasu kungiyoyi ke kai wa jama'a tallafi. Na tambayi daraktan agaji na JBS injiniya Mustapha Imam Sitti don jin yadda suke gudanar da wannan aiki na tallafi.
Shin menene ma tasirin katin shaidar ɗan agaji? Domin za ta iya yiwuwa ka zo ka samu haɗari, an yi haɗarin mota ko gobara ko wasu mutane sun faɗa ruwa ana neman yadda za a ceto su. Idan ɗan agaji ya zo ya shiga dumu-dumu cikin wannan aiki, bayan ya taimaka tana iya yiwuwa a samu wasu sun mutu, tana iya yiwuwa a samu wasu suna buƙatar a kai su asibiti, tana iya yiwuwa a samu wani abin da yake buƙata na gaggawa ya ji rauni a tsayi da jinin. To idan yana cikin wannan aiki sai ga hukuma ta zo, na yiwuwa ko 'yan road safety ko 'yan sanda, kai wannan mutum me ya dame ka, mai kake yi a nan wurin. Babban abin da zai shine sai daga musu ID card. Shi dan agaji ne, domin kungiyar nan tamu ta 'yan agaji ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna kungiya ce wanda take da rajista da gwamnati. Akwai sashin da aka nuna ma gwamnati cewa muna da 'yan agajinmu waɗanda yake suna da tsare-tsaren su wanda suke gudanarwa na yau da kullum, kuma suna da kala kaza, suna da kala kaza, suna da kala kaza. Saboda haka da zarar hukuma ko road safety ko 'yan sanda ko soja ko waye dan agaji na gabatar da aikinsa suka zo suka tambaye shi kai wane ne kai, babban abin da zai kawai ya ciro ID card ɗinsa ya daga ya nuna musu cewa ga shi dan agaji ne. Idan har wani daga cikin soja ko 'yan sanda ko road safety suka hana shi aikinsa, to nan take ɗauki lambar su da sunansu ya kawo mana, mu kuma a kungiyance za mu maka shi a kotu. Wanda duk Allah ya kaddara sanadiyar wannan hana dan agajin nan ya aikinsa ya rasu, to babu shakka kotun da za mu maka shi za mu sa caji na ya sa shine sanadiyar kashe rai. Wato ba kuma injiniya ba amma fiye samun irin waɗannan abubuwa ba nake gani. A irin waɗannan yana faruwa da yawa kuwa, Malam Nasiru, yana faruwa. Mu nan ya sha faruwa da mu da yawa a wurare. Akwai lokuta tun zamanin Shagari likitoci sun yi yajin aiki gaba ɗaya. Teaching hospital na Najeriya suka yi yajin aiki, sai da muka yi kwana 48 muna taimaka ma al'umma. Mu muke rike da asibitin kamar Zaria, da asibitin Zaria Teaching hospital na Zaria, da na Manumfashi, da na Kaduna, duka gaba ɗaya suna ƙarƙashin Teaching hospital na Zaria ne. Ƙungiyoyin agaji mu 5 muka haɗu, akwai Jama'atu, akwai Izala, akwai Bitiyano, akwai Jundu da sauran kungiyoyin da suka zo. A wannan lokaci ni aka zaba na zama sakataren asibitin. Akwai wani ana ce mai Alhaji Ruwani Haya, shine daga Jama'atu, shi ya zama chairman. Aikace-aikacen da muka samu irin wannan, duk wani hadari da aka samu, duk wani mara lafiya da za a zo da shi ko a samu hadari a hanya, to za a zo ofishin mu a report sai mu dauki mota mu tafi. Wani lokaci muka dauki motar muka tafi aka je aka ɗebo marasa lafiya kafin 'yan sanda su zo. A wannan lokaci babu wani ganin road safety, mun ɗebo marasa lafiyan duk wanda muka ɗauko a jikinsa mun caje shi, mun duba abin da ya mallaka, babu suna babu adireshi. Amma kamar wannan ne sai mu rubuta mai A, wannan ya A yana da biro, yana da kuɗi kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, mu rubuta. B mu rubuta yana da kuɗi kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, a manna jikinsa, sai mu zo da kayan kowanne mu kuɗin da ne su mu aji. To a irin wannan akwai lokacin da wata rana aka zo ana challenging ɗinmu, ina abin da suka mallaka, ina kaza kaza. Maganar dai in takaita maka har sai da ta kai mu a kotu. Kotun da aka je aka yi ƙara don saboda mun yi handin oba ma kuɗin da suka mallaka da kayayyakin da suka mallaka ga hukuma, sai ya zama sun sulwantar da suka yi shine 'yan uwan suka yi kai ƙara cewa sun san da cewar ɗan uwansu ya bar gida da kuɗi kaza, ina suke, mun kuma mun yi handin oba ga hukuma. To a ƙarshe da aka je kotu ga lauyoyi ga 'yan sanda ga mu, aka zo ana tambaya wanne dan agaji ne ko ina yan agajin suka je suka ɗebo gawawaki, aka bayyana aka ce gashi. Bayan an gama an nuna sai aka tambayi dan agaji wacce shaida za ka nuna mana ta cewar kai dan agaji ne, sai ya ce yana da ID card. Ya ciro ID card ɗinsa irin wannan ya nuna. Mai shari'a ya karba ya juya. Lauya ya tambaya kana ina rajista, shine mai shari'a ya tambaye ya ce kai a zamanka a Najeriya baka san kungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba. Mai shari'a fa ba musulmi ba ne, sai ce ya santa ya ce wannan tambaya da kai is irrelevant, wato ba daidai ba ta shigo nan ba. Sai ce ina certificate dinsa, sai ce ai tunda yana da wannan shaida ya nuna maka cewar shi dan kungiyar ne, inda wata tambayar ka yi amma ba wannan ba. To a ƙarshe aka yi bayani
aka kai ƙarshe gaskiya ta bayyana, kaga amfanin duk inda ɗan agaji zai tafi to ya kasance tare da shaidarsa ta cewa shi ɗan agaji ne. Masu sauraro da wannan muka kawo ƙarshen shirin wannan mako, amma in Allah ya yarda makon gobe ku tara don samun sabon shirin. A madadin muryar Amurka, ni Nasiru Adamu Kaya da na shirya kuma da gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum. To sara kai sai fa ku himmatu don ku gyara kasar. A gaida Nasiru Adamu Hikaya, yanzu kuma sai ra'ayin da kuke aiko mana ta hanyar imel. Jama'a assalamu alaikum, ga kaɗan daga cikin sakonnin da kuka aiko mana ta hanyar imel. Sakonmu na farko ya fito ne daga Bakar Kawu Girgir da ke babu shakka wannan babban abun ban mamaki ne wai ana samun jami'an tsaro da hannu wajen safarar miyagun kwayoyi ko makamantansu, kuma wannan ne yasa kullum lamura ƙara lalacewa suke a Najeriya. Babban abin takaici kuma shine rashin yin hukunci akan duk wanda aka kama da laifi. Matakar ana son a samu daidaito a wannan ƙasa tamu ta gado Najeriya, ya zama wajibi hukunci ya zama yana aiki da zarar an tabbatar da laifi. Sako na gaba ya fito ne daga Sani Muhammad Chindo, karfin madaki a jihar Bauchi tarayyar Najeriya. Ya ce tabbas matsalar rashin tsaro shine babban kalubale da ke gaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ganin yadda kullum matsalar rashin tsaro sai kara ta'azzara yake yi. Ya Allah ka kawo mana karshen matsalar na rashin tsaro da ya addabe mu a kasar mu Najeriya. Sako daga Nazifi Ibrahim Rugan Malam Shagari tare da Bala Ruwan Kanwa da Babangida IBB da Faruku Mahe suka ce salam biyoyi Hausa. A yau mun shigo filin ne domin yin tsokaci kan zaben 2023 mai zuwa. Al'ummar kasar mu maza da mata kowa ya yi kokari ya mallaki katin zaben shi don ya huce haushin abin da ke damun shi. Hausa sun ce tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya amma sai an yi dubu ba a fito ba. Sai sako daga Abubakar Salisu Ariki mai Fataskun da ke jihar Yobe ya ce ba shakka ya kamata mahukuntan Najeriya su rinka mutunta alkawuran da suka kulla da kungiyar ASU garin yadda rashin cika alkawuran ke gurgunta harkokin ilimi a cikin kasar. Da fatar Allah ya sa a dace. Madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na karshe wato labarai amman a takaice. To baban a takaice, babban sakataren kungiyar tsaro NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a yau Laraba cewa babu wata alama ta Rasha da janye sojojinta daga kan iyakarta da Ukraine, a don haka Rasha na da ƙarfin da za ta iya kaddamar da babbar mamaya a kan Ukraine ba tare da bata lokaci ba. Rasha ta sanar a jiya Talata da kuma yau Laraba cewa ta kawo ƙarshen atisayin sojojinta, ciki har da bangaren Rasha na yankin Crimea da ta mamaye, tare da fitar da hotunan bidiyo da ke nuna gungun sojoji suna komawa tungayensu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yarjejeniya bisa sharaɗi kan majalisar na ba da ɗanyen man fetur daga wani jirgin dakon mai da ya makale a gabar tekun Yamal, wanda ya haifar da fargaban malarar mai ɗimbin yawa saboda rashin kulawa. Shugaban aikin jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffith shi ne bayyana haka a wani jawabinsa ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Talata. Griffith bai yi wani ƙarin bayani ba akan yarjejeniyar ko kuma lokacin da aikin bada man zai fara. A ƙarshe, a jiya Talata 'yan sandan Honduras sun kama tsohon shugaban ƙasar Juan Orlando Hernandez bisa buƙatar Amurka da take nema a miƙa mata shi domin ya fuskanci shari'a akan zarginsa da hannu a cikin fataucin miyagun ƙwayoyi. To masu sauraro da haka ne muka kawo karshen shirin namu baki daya, sai kuma an jima da misalin karfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato karfe 8:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za mu sake dawa da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatarwa, sai kuma Jule Lazarus Gresham da ta bada umarni, da ba injiniyan mu na yanzu ni Muhammad Hafiz Baballe nake cewa mu tara a shirin mu na dare idan Allah ya kai mu. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin yau da gobe.